بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن Subhanahu wa ta'ala yace la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i. Allah bai son bayyanar da mugun abu min al-qawli na magana. Ka ace ka bude bakinka ka fadi mummunan magana. Ka fadi magana mara kyau, magana mara dadi. Allah bai son irin wannan. Yana daga cikin su'ul qawli al-fuhsh bil qawli. Mutum ya hito yana magana ta alfasha wal iza'u bil lisani ko kuma kana cutata ma wani da halshi kana gaigaya mishi bakaken maganganu duk bai dace ba ko kuma mugunya addu'a akan wani Allah ya ce illa man zulima sai wanda an ka zalunta fa innahu yubahu lahu an yashhara bid du'a'i ala zalimi shi kam ya halatta ya bayyana da addu'a mara kyau ga wanda ya zalunce shi in ya kasa hankuri wa an yaskurahu bima fihi min as-su'i yana ma iya ya fade shi da abin da ya mashi da mugun abu tunda an zalunce shi ne wannan an yadda al-ma'ana la yuhibbu Allahu an yad'u ahadun ala ahadin bai halatta ba wani yayi ma wani mugunya addu'a Allah tsine ma wani Allah la'anuwa ne Allah ka isan mangawa ne to illa an yakuna mazaluma sai fa in mutun ya zama an zalunce shi kuma ya kasa hankuri inda yana iya hankuri to da sai ya hankuri da zaluncin da aka yi mishi imamul qurdabi Allah ji kanshi yace wanda an ka zalunta watam fala yukrahu lahul jahru bihi shikam ba karhanta ya bayyana ba ya bayyana da Allah ya isa amma ba ya wuce wuri ba to kuma malaman sun yi sabani menene kaifiyar yadda ya kamata mutun ya bayyana shin in ya zungura maka ashar kai ma ka bude baki ka zungura mashi ashar a kai kuma ka kalli mutuncinka malil karimi alal baza'ati min yadi babban mutun bai kamata ya ashar ba ba kowa ya kamata ya ashar ba cewa tunda Allah ya ce faman itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum wanda ya maka ta'addi ya ketare maka iyaka to kai ka ketare mashi irin yadda ya maka to ai wani bai ka bai ta wani bai abin nan bai koyan wani bai kamata ya irin abin da wani yayi ba don shi zai iya maka zagi na batsa na ashi na alfasha na ashar to sai karama irin wannan a kayo kasa har in za ka raba din to gakka zage shi irin zagi na ashar in ya fadi mugunyan magana mara dadin ji bai kamata kai ka bude baki ka fada irin wannan magana ba al-Hasan al-Basri Allah ya ji kanshi yace
ba laihi kace Allahumma inni alaihi, Allah ka taimaka ma akan wane, wane ya zalunce ni, wane yana son yayi man yarinjayi ni, Allah ka taimake ni akan shi. Wannan ya halatta. Allahumma stakhrij haqqi, Allah ka hito man haqqi da haqqina daga wane, wannan babu laihi kai wannan. Allahumma hul bainahu wa baina ma yuridu min zulmi, Allah ka sha makance tsakani shi da abinda wane, tsakani na da abinda wane ya kanihi neman zalunci, Allah ka shiga tsakani na da shi, ka kare ni da shi, ka tsare ni da zaluncin shi. Ko kuma ka karanta suna Allah ya muntakimu mai ramuwa, ya muntakimu, ya muntakimu, im in taqimli min fulanin ko min fulanatin, Allah rama man daga wane ko daga wance, to yahi cewa kai Allah ya rama maka, yahi ka wuce wuri, yahi kai ta zuba mashi buhun tsinuwa ta ai gudun kada ciko ya biyo, mi aka cewa ya biyo gatte ciko ya biyo, ya zama cewa kai an kabe bashi abinda ya maka kadan ne, amma ka dinga zuba mashi zagi da tsinewa da la'anta da Allah wanda ya, to wannan fa zai zama cewa kai aka biya bashi, amma babu laihi ka roki Allah yayi maka duya. Ibn Abbas yace al-mubahu liman zulima an yad'u ala man zalamahu, lalle halan ne ga wanda anka zalunta yayi addu'a mara kyau ga wanda ya zalunci shi, in bai iya Allah wane ya zalunce ni, ga ka gashi Allah kai man maganin wane, in ma kura ta kai bango, to Allah isan man ga wane dada, Allah ka isan man ga wane, Allahumma akfinihi bima shi'ta, kaga ka mai da al'amari ga Allah, Allahumma akfini ha bima shi'ta, Allah ka isan man da shi, ka isan man ga wane bima shi'ta, wanda zaluncin ya kai zaluncin, to sai ka zo ka koka ma Allah ya isan maka, shikenan in ma ka kasa hakuri. Allahumma akfini min fulanin bima shi'ta, sai ka hudu sunan shi, Allah ka isan man daga wane ga ya da kaso, kaga ka ce ba Allah ya da yaso, amma sharadi ho ya zama ya zalunce ka din. La ba asali man zulima an yanta sira min man zalamahu bi misli zulmihi wa yajharu lahu bi su'i min alqawli, babu laihi ga wanda anka zalunta ya nemi taimakon Allah da irin zaluncin da aka yi masa, kuma ya bayyana mashi da mummunan magana kamar yadda ya bayyana mashi, amma kuma ya hattara da maganar da za ta sa mutuncin shi ya zube saboda ya hasala din wurin ramuwa. Wannan kenan, amma dai an yadda da cewa watan karama in abin ya kai inda ya kai. Ina dalilan da aka samu, Bukhari ya hitar da hadisi, haka ma Muslimu shi ma dukansu sun hitar da hadisi, Quraishawa sun cutata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to annabi yayi musu addu'a yace Allahumma shtudu wada ataka ala mudarin waj'alha alaihim sinina kasin yusuf, Allah ka tsananta takin ka da darkakewa ka ga kabilan mular, ko da yace duk kabila amma yana nihin miyagu daga cikin su, sannan ka mayan masu da shekaru su zama kamar shekarun annabi yunusa a yusufu, shekarun hari da bala'i wanda Allah ya jarabci mutanen misir a zamanin annabi yusuf. Sannan akwai inda annabi yayi addu'a sallallahu alaihi wasallam yace Allahumma alayka bi fulanin wa fulanin, ya fadi sunan su karara, Allah na hore ka da wani, Allah ka kama wani, ka darkake wani da wani da wani da wani da wani. Abu Dawud ya rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu anha surika lahashi, an taba sace mata wani abu wanda tana so, kun ji ya bara wa ruwan shi wurin uwar mu'minai ta yayi sata Aisha, faja'alat tad'u alaihi, sai Aisha ta yi mashi addu'a, tana ta addu'a kullum, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yace mata ta sassauta la tasbahi anhu, wa yace tayi addu'a la tasbahi ay la tukhaffifi anhu al'uquba bi du'aika, eh ki sassauta kada har ya zanke dauke mashi uquba saboda du'aiki alaihi, wanga addu'ar da kike ta yi mashi yana iya yawa ya zama habbai da laihi,
to duk da wannan hadisi sun ce da'ifi ne amma dai abin da ya kama da shi dai ba laihi kai addu'a ga wanda ya zalunce ka amma gakka wuce wuri in ka wuce wuri sai ya zama ma ka dauke mashi ukuba duk gaba dai kuma abin da yake nuna cewa wanda yayi zalunci ba walahi in an taba mashi mutunci hadisin nan inga hadisin nan na Buhari wato wanda Buhari yazo da shi mu'allaki cewa layyul wajidu zulmun yuhillu irduhu wa uqubata wato tauyewan wanda yana da yakibiyan bashi zalunci ne ya halatta a taba mutuncin shi da ai mashi uquba wato ibnul mubarak yace ya halatta mutuncin shi a gaya mai mummunan magana a cikin sahihu muslim madalul gani zulmun taurin bashin wanda yana da zalunci ne duk abin da an kai mashi raccin mutunci to shi adda dubara to wannan da yaji aya abin da take kokari abin da take karantar da mu kenan lalle in an zalunce ka ba laihi ka nemi haƙƙin ka in ma ba ka iya neman haƙƙin ka ba laihi ka yi addu'a amma kada ka wuce wuri dan wani in zai kiran bala'in sai ya kira har da uwayen shi da kakannin shi shi wancan to kaga ya wuce wuri ba san wuce wuri wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum in ma za ku yi uquba to ku yi irin yadda an kai maku yayi maka to ba magana kakannin shi da uwayen shi da menene a'a in al'umma ce tattaru ta yi maka to sai kai musu addu'a gurgudu yin haka akai amma magana cewa bari ka je wurin boka ko mai duba ko matsahi mai sihiri bari in kai shi wani abin bakin ciki masa ya ce bari in kai shi ga malamai da yake akwai malamai masu bata sunan malantaka shi yasa ma zaka ji mutum ya ce oh ni wallahi ba ruwana da boka da malami a to an ba ruwanka da malami ko ka bani ka lalace sai dai ka ce ba ruwanka da malamin da ba na Allah ba amma wallahi duk wanda bai ruwan shi da malami ya bani ya lalace mai askari Allah ya mashi rahama ya ce ai mai riba duniya da lahira wanda ya sarabbanta da abuta da malamai wato biyan malamai wanda attababbe wanda bai abuta da su babu ruwan shi da su don haka sai mutun ya ce ni wallahi ba ni zuwa wurin boka ba ni zuwa wurin malami a'a dole ka tayi wurin malami na sunna ya gwada maka in addu'a ma ce ya karantar da kai mi Allah dubban addu'a kai yanzu baka san dubban addu'a ba shi ko Allah akwai ladubban da su ya kaso mallami ya sanya da zai bi ya kare ladubban addu'a ko kai ma ya koya maka ladubban addu'a kuma ya koya maka ga wasu lokuta da aka karba addu'a kai amfani da irin wannan niyya shikenan kaga duk mallami yana da wannan niyya to mallamin da ba a zuwa gare shi mallam mai bata sunan mallamai wanda za a zo da sunan malantaka amma ayi banna ayi sihiri shin ko kun san yanzu ya an bata ma mutum rai madogara biyu ce ko dai ya amfani in yana da karhi ya je ya ba jami'an tsaro kuɗi tunda Najeriya ce ce a kamo man wani kun san Najeriya ana iya haka nan ana yi amma ba shi kashi ana yi don abin da yasa ya tabbata ana yi akwai wanda shi ya zo gare ni cewa to malam tsakani da Allah raina ya baci wani mutum da ya bata man rai nissa yan sanda sun ka bashi kashi aka yi nice ayo mashi walakanci kuma a bashi kashi an ka tai kofar gida ne an ka kamo tutunci an ka bubbuge shi aka saka shi mota aka zo da shi to cikin tambayoyin da ni ma mutum nice shin kai babban jami'in yan sanda ne ce a kuɗi ne kawai na bayar shi ba ma jami'in yan sanda bane wai kuɗi ne kawai to da ka ba da kuɗi kace ayi shin su ba su tambayi me ya wuce malam Najeriya wa muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan gai zan baka san Najeriya ba Najeriya wa muke ni dai yanzu mahita nake bida don abin ya dame ni don duk sun bubbuge shi da bai sai bani tausai lokacin da mun ka hadu masallaci wurin sallah nan ga kwabri ya sha bugu ga nan hannu duk ya sha bugu yace sai tausai ya shigo ni kuma nissa an kai mashi da ya rena man wayo to Allah ka sauka Najeriya in dai hatta kai haka Allahu alamu ban sani ba an yi ko ba ai ba amma dai ga abin da shi ka tambaya da kanshi nace to sai ka nemi gafarar shi yanzu
to mutananmu yanzu wani abin da yake yi idan an taba shi sai ce bari in saje in sa jami'an tsaro to har mai sa jami'an tsaro ai da sauki duk abin da za su yi su jami'an tsaro ko dai za su yi zalunci suna tsoron su su wuce wuri to wani ɗan daba zai sawa kun san da ana sa ɗan daba mutunci za hoddi ma mutun zai wallahi sai dauko maka ɗan daba kuma shikenan su ɗan daba in an dauko su kashewa ma za su yi ko su lahanta gaba ɗaya an kai haka nan ne sai a dauko mu mutun ɗan daba akwai mutumin da dole sai da yabbar gari sai da an ka dan fatattaki ɗan daba ya dawo saboda wani ne ya taba ce bari in kai maka shikenan kai bilhasil ma akwai wani bid'a aure an ka zo wurin da yashi yace ma yaron to kai hankuri nayi mata miji ya sake da wace kai nayi mata miji ya sake da wace kai hankuri nayi riga nayi mata miji amma sa lokaci yace to shi bai yadda ba yana son ta to in kana son ta ya za a yi shikenan yaron ya tahiyar shirar nan yana shigowa wani wuri shi wanga bawon Allah wallahi sai an ka tare shi da hukaki kai ne kace ba za ka aka tare shi da hukaki shi wancan shi ya turo su to wannan ana haka nan ne a cikin garuruwa shi kuma a kauyuka sai a tai daji a kirawo barayi kan rikicin aure kawai sai a kirawo a zo a kama mutum shikenan a je a yi tara kuma a raba auren a ce an ma kashe auren gaba ɗaya to wasu matakan da suka dauka kenan in an taba su wasu kuma su je ga masu sihiri a yi mashi kaza a lahanta man shi a koran man shi daga gari a tura mashi iskoki a yi mai gashi nan to wannan duk hanyoyi ba su Allah ya ce ka bi ba in an taba ka in ba ka iya hankuri ka tahi wurin shari'a Allah ya aza shari'a don a karbo ma kowa haƙƙin shi in matsala ce wanda zaka tai wurin hizba zaka tahi in wurin jami'an tsaro to sai ka tahi a zo in ga alƙali ba ka je kai ƙara ko kahin a kai nan ka je ga mai unguwa ko limamin unguwa ko mai unguwa ko ga hakimi ko a je ga uban ƙasa in ta kama ma a je ga babban sarki a je ga emir in ta kama a je ga wani shugaban gari har zuwa da daga alƙali in ta kama ka anshi haƙƙinka amma in ka ce ba za ka tahi ka bidi shari'a ta karban ma haƙƙinka ba kai za ka je ka yi sihiri to ka bani ka lalace wala yuflihu sahiru haisu ata bi sihiri ba zai ci nasara ba duk inda ya so wa kana Allahu sami'an alima Allah ya tabbata mai ji kuma masani to ku san abin da kuka faɗi ku san matakan da za ku ɗauka na ramuwa ko shakka babu wani ɗan adam ba shi da kyawu bala'in da zai gunguma maka wani kana iya kasa hankuri to amma sai ka koma ga Allah ba tare da sirri bai rama maka in an gwada maka hin ƙarhi to koma wurin Allah dauki ramu shi muntakim almuntakim ya muntakim ya muntakim ya kai mai ramuwa ka koma ga Allah in an yi maka barazana ta gwada maka ƙarhi ina kai ina hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil yi ta hasbiyallahu wa ni'mal wakil tare da la hawla wala quwwata illa billah ka gani Allahumma akfini min fulani bima shi'ta ƙarhi gare ta ita wannan Allahumma akfini bima shi'ta ai kun ga yaron nan abin da ya karanta kenan ubangiji ya girgije ku duba huduci ya girgije an ka zubar da jami'an tsaron da suka tai su kashe shi kuma cikin jirgi kurkur jirgin ruwa an kai shi tsakiyar ruwa ba hangen gaba za a jefa shi tsakiyar ruwa in bai ban musulunci ba yaro ya daga hannu ya ce Allahumma akfinihim bima shi'ta Allah ka isan man ga wadanga jami'an tsaro da abin da ka so fara jefa sai jirgin ruwa jirkice ya kihe da su ya hau ya dawo Allah ya kubutar da shi kaga Allahumma akfinihi ce in kana da kyakkyawan niyya to kai irin waɗannan ya kamata da waɗanga da anka faɗi waɗanga da imamul qurdabi ya faɗi mai tafsira a tanwir shi ma duk da ya ka waɗannan ne to ka bi wannan hanya ko ka bi ta shari'a ko ka bi ta jawo hankali cikin abin da babu giba ka je ka nemi wani shugaba ko malami wane wane ya zalunce ni yayi man kaza faɗin shi da abin da yayi maka ba laifi bane tazallam wastagis wastabti hazir
wa arribid atam fisk al mujahir wurare din nan da Imam An-Nawawi Allah ya mashi rahama cikin Riyadus Salihin ya kawo su bakwai zuwa takwas waɗanda an yi rangwamen giba nan ba giba bane don ka je ka ce wane ya zalunce ni wane yayi man kaza malami ya baka shawara ko ya baka fatawa to muje in tubinu khairan aw tufuhu aw tafu in tubidu khairan in hukum bayyanar da alkhairi aw tukhfuhu ko kuma kun ka boye alkhairi aw ta'fu an su'in ko kuma kuka yahe daga wani mugun abin da an kai maku fa inna Allah kana afuwan gafura lalle Allah ya zamo mai afuwa mai gafara wai yace in azhartum ayyuhan nasu amal alkhairi idan kun ka bayyanar da aikin alkhairi gaban jama'a ka zo ka fadi aw akhfaytumuhu ko kun ka boye aw afaytum amma asa ilaikum ko kun ka yahe ga wanda ya maku mugun abu to ku ku babu laihi Allah zai maka afuwa mai iko ne akan yi maka afuwa wannan shine abin da aka ni Imam Hassan yace ya afu anil jan wa ta anil janina ma qudrati alal intiqam yana yahiya ga masu laihi duk da yana da ikon yayi ramuwa to fa alaikum an taqtadu bi sunnati llahi ku yi koyi da sunna Allah haisu ta'ala in hassa ta'ala alal afwi Allah ya kwadaita akan yahewa wa ashara ila annahu afuwwu ma qudrati yayi nuni cewa shi mai afuwa ne duk da yana da iko to ka fa kaifa la ta'funa ma abufikum wa ajzikum me yasa ku ba ku yahiya duk da ku raunana ne kasa su ne kun san akwai mutanen da su ba su yahiya wai kuma wani abin bakin ciki wai wani hakirari ne wani fa bai yahewa shi yana nan yana jiran ka abada wai wani alfahari zai ce mu fa kabilan mu ba mu yahiya wannan ba abin kwarai bane ai mutum ya muna na makan shi don Allah bai son mutumin da bai yahewa Allah bai son mutumin da ka rikewa in ya rike ya rike diya da kakanni diya da jikoki ba kokari kai ba a wurin Allah ba alhairi kai ba in yazan kai ba ka riko kai ba ka yahiya ko kuma ku ba ku riko ko ba ki yahiya to ba alfaha ba kokari kun kai ba an yi wata kabila cikin kabilolin larabawa sai da kowa ya guje su sun ka zama su dai dan ba mai hulɗa da su miyagu ne kuma in ka harare su za su aje hararar nan shekara 100 harara ita dai ba su yahewa an taba taka bisa kuskure wata an ka take kwan wata daga cikin su sai da an kai tsawon yaki da su akan kwai ba su yahe ba an yi ai kwai fa ne da an ka take mata kwai sai ta ce wayo walakanci kabilan mu an walakanta mu sai aka dauko makamai su ba su yahiya sun rike dindindim sai kowa ya nisa da su ko da musulunci ya zo ya Allah wanda yayi wanda ba da ba ruwan musulunci da irin wannan hali da su to bayi maka kanka gakka sa kanka irin wannan ne wani alfahari zai mu kaza mu kabila kaza ba mu fa yahiya ko kuma yabo za a ce ai wani dan siyasa wani bai yahiya ko wata bashi sai ko kuma ai wani shi bai yahiya ko ai mai kuɗi wani bai yahiya bai rangwame kayya abi alalace kenan shi ko Allah cewa kai khuzil afwa kai riki yahiya kai yahi duk da intiqamin wata rana zai zama dole sai an yi intiqami tunda manzon rahama alaihi salatu wassalam akwai sadda kura ta kai bango wasu ya kasa yahe musu lokacin da ya ci makka alaihi salatu wassalam ya yahe sojojin makka su 2000 wanda ga su an kewaye sun aje makami sun yi saranda su 2000 ya yahe musu ta amma akwai wasu mutum 13 da ya kyarga yace ban yahe musu ba duk inda kun ka gane su na yanke musu hukuncin kisa ya ayyana masa habbai cikin su akwai su Ibn al-Akhdal mugun mutum ne wanda Ibn al-Akhdal da yaji wannan hakka aba yaje kama rigar Ka'aba ya rike sahabbai suka kyale shi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka wada mashi yace ku je ku kashe shi to amma duk da haka nan kuma cikin 13 nan suna nan Imamu Suhaili
mai raudul unuf cikin sharhin siratu ibn hisham duk ya tsara su ta amma duk da haka nan kuma da baya annabi ya yahi ma wasu sallallahu alaihi wasallama kaga cike akwai safwanu safwanu shi sai da ya gudu gaba daya ya bar kasar hijaz amma matar shi tazo tace ya rasulullahi me yasa ba zaka yahi ma miji na ba ka yahi mishi ka yahi mishi shikenan ummu hakim kenan ne ikirama shi ummu hakim da ikirama da safwanu duk suna ciki kuma an nemi yahiya annabi ya yahi ma ikirama ku duba wa dan abu jahali babban dan abu jahali amma an yahi mishi safwanu an yahi mishi suna cikin wadanda su sai da sun ka ja daga karshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sune wanda maki suka cewa isfarra safwanu wa farra ikirama hammaki suka cewa ba laihi bane in nayi gudu yake matata har safwanu yayi gudu har ikiramatu yayi gudu in ji maki su bin su baba ce to dan balle ni da akaramin su nayi gudu to amma dai duk yayi musu wata abinda aka so a ce akwai mutanen da dole sai ai musu ukuba wasu mutane dole sai ai musu ukuba saboda laihin su kowa kake wani sai kai mishi ukuba saboda laihin shi to amma kuma dai a sa afuwan nan ita aggaba wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin masu yahe hushi masu rike hushi su kade sannan masu yahe ma mutane kuma Allah yana son masu kyautatawa to dan uwa ya uwa ga a ce ke kai kuna cikin wadanda ba su yahiya shi Allah abinda yake ce muku ku yan ba ku yahewa abada sai ku rama ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ku ba ku san Allah yahe muku tunda dai ka ce ka rike wani abadal abidina to kai ba ka san Allah yahe maka wani da a ce ga abinda ya ma iyahe kyale shi Allah ce wayi idfa billati hi ahsanu sayya da Allah sa abin kware ma ka tunkude mugun abu wanda wani yayi maka ba wani lokaci ka huta wanda yayi maka mugun abu kamar mashi da alkhairin fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun amim wanda tsakaninka da shi akwai kiyayya sai koma kamar masoyi mai tsananin soyayya wama yulqaha illal ladina sabaru ba wanda aka ba irin wannan dabi'a ta yayewa sai masu hankuri wama yulqaha illa zu hazzin azim ba wanda aka ba dabi'ar yahiya sai wanda yana da babban rabo don haka ƴan uwa mu ji tsoro mu nisanci wannan kada kai Allah ya ce bai yahi maka balle wani wai har aje ayi ta tuba ayi neman gafara a nemi afuwa wai ya ce gaba da shi bai yahewa to sai Allah ya ce fa inna Allaha kana afuwan qadira innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yakuluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi lalle wadanda ka kafirce ma Allah da manzannin sa wannan aya ta sauka fil yahudi wan nasara li annahum amanu bi anbiya'ihim sun imani farko da annabawan su amma wa kafaru bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa gairi sun kafirce ma annabi muhammadu da wani shi dubba yahudi bai yadda da annabi muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam duk kristan duniya bisa ga rabe-raben kungiyoyin su da dariƙokin su basu yadda da annabi muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam to ja'ala kufrahum bi ba'li rusuli kufran bi jami'i rusul Allah ya sanya kafirce wanda sun kai masashen manzanni to kamar kafirce ma dukkan manzanni ne in ka ware annabi guda kace baka yadda da shi ba shikenan duk ka roshe kaga yahudawa sun fadi tunda basu yadda da annabi Isa ba alaihi salatu wassalam basu yadda da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam shi ma krista sun fadi tunda basu yadda da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama
sun yadda da annabi Musa sun yadda da annabi Isa alaihi masallatu wasallam kaga sun hadi kuma kafirce ma manzanni kafirce ma Allah ne da kace ba ka son manzon Allah to ba ka son Allah babu yadda za a tahi wurin Allah fada Allah sai ta hanyar manzanni musamman manzon Allah na yanzu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu kai ne kofa Allah duk wanda ya zo ma annabi ta wurin ta waninka ya zo ma Allah ta waninka wato ya zo ma Allah ba ta wajen shi ba to bai shiga indai ana so a shiga kofa Allah to abiyo fadan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama karantar washi shiryar washi wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasuli man yudi'ir rasul faqad ada Allah wa in tudi'uhu tahtadu ku duba ku gani wadanga duk sune abin da za a yi kenan ne indai kana son ka tayi wurin Allah to wai uriduna an yufariqu bayna llahi wa rusulihi su wai suna nihin su bambanta tsakanin Allah da manzannin shi su yi imani da Allah su kafirce ba manzanni mutai ce a aini na imani da Allah na imani da annabi Isa da annabi Musa alaihi masallatu wassalam amma babu ruwa na da Muhammadu ayya anyi ba ayi ba kenan da kai mu musulmi mun gode ma Allah Allah shi ya shaide mu amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi kaga dun malaiku mu imani da su wa kutubihi mun yadda da littafin at-taura da linjila da sauran su in banda abinda anka canza ciki muna girmama waɗannan littafai muna girmama abubuwan da a cikin su to sannan wa rusulihi ko mun imani da manzanni mu yanzu a wurin mu mun yadda tun daga annaba annabin harko tun daga manzon harko mai shari'a annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa annabi Isa har zuwa annabin mu alaihi salatu wassalam shi yasa zaka ga gidajen mu akwai Musa akwai Isa akwai Ibrahim akwai Nuhu akwai Muhammad gashi nan sannan kuma ko ina gidajen mu akwai Maryam akwai Uzairu gidajen mu akwai wane ne akwai wane ne shikenan duk annabawan bani Isra'ila ga sunan muna da sunayen su Yusha'u Kalibu duk ka gani abin da ne duka Aliyasa'u duk annabawa ne na bani Isra'ila ga sunan muna da sunayen su Zakariya Yahaya Ayyuba Zulkifli duk dai Ilyasu wane ne duk muna da su to kaga mu alhamdulillahi mun gode ma Allah da ya mana wannan muwafaka kamar yadda kuma ko cikin al'ummar musulmi wanda za a ce jumlatan almuslimuna to muna gode ma Allah da ya sanya mu cikin ahlus sunna wal jamaa kaga ahlus sunna wal jamaa su tsakace ummatan wasada al'umma ce matsakaiciya mun imani da mutanen gidan manzon Allah muna girmama su muna mutunta su muna karrama su bisa ga baiwar da Allah ya masu da zaman su ƴan uwan manzon Allah da zaman su dangin manzon Allah da zaman su zawul qurba da son da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to duk ahlus sunna yana girmama ahlul baiti gaba dai duk mutumin da kaga bai girmama ahlul baiti ko yana yi masa rashin ladabi to ba ahlus sunna bane to haka kuma muna girmama sahabban annabi radiyallahu anhum gaba dai muna mutunta su muna ganin su uwayenmu ba mu fadin su da mummunan magana dan ƙarya mutun yake yazo ya bada labarin uwayen shi da mummunan magana yanzu idan mutun Allah tsare innan shi da baban shi sun yi dambe ko da kanan baban shi da wan baban shi shin yana zuwa ya rika loudspeaker ce ai sai an kai dambe da inna da baba ya kai mata bugu ta kai mishi bugu yana yawa kanan uba ne da baba ne yazo yana bada labari to mai risala Allah ji kanshi yace to watan kada ambaci dai daga cikin su na mugun abu kuma bai kamata a zo ana watsa abubuwan da ya faru tsakanin su ba su an mahihicin mutane neman mahita kuma in zamu ambace su ba zamu ambace su ba sai da girmamawa sannan da ya masu tarari radiyallahu anhu in ba mu ce Allah radiyallahu anhu ba to shi Allah ya ce wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar wal ladzina tabauhum gar karshe sai ce radiyallahu anhu to kaga ahlul baiti kaga ahlus sunna kaga tsaka suke su girmama ahlul baitun nubuwa su ba su haƙoƙan su son da suka yi ma ahlul baitun nubuwa ba za su yi wata wuce wuri ba su girmama sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama su faɗi matsayin su a wurin sunaye
duk gidan wani cikin ahlus sunna sai ka isko akwai Fadimatu akwai Aliyu akwai Alhasanu akwai Al-Husaini akwai sauran jikokin manzo Allah ga suna su Muhammadu al-Baqir su Aliyu Zainul Abidina su Ja'faru Sadiqi su Zaid bin Hassan zuwa ga sunan dai dukkan su zaka isko gidajen ahlus sunna akwai su kuma gidan sahabbai ga sunan zaka isko duk akwai su gidajen ahlus sunna Abubakar Umar Usman Aliyu Dalhatu Zubairu to wannan shi azama ummatan wasada amma da ka baudi haka to sai zama ka hita daga hanya ta sunna Allah kai mana muwafaka bisa ga tsayawa bisa ga matafarki madaidaici yace to innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainal lahi wa rusulihi suna son su rarraba tsakanin Allah da manzanninsa wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din suna cewa mun yi imani da sashe mun kafirce masashe kamar da wadanga mutane da mun ka wadi suke wato su wadanga Kirista da Yahudawa da sauransu to wai yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila suna nihin su riki wata hanya ta tsakiya tsakanin kafirci da imani wala wasilata bainahuma babu wata wasila tsakanin su to sai Allah ya ce ulaika ulaika humul kafiruna haqqan وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا أُولَئِكَ وَأَنْتَ مُتَانِي هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا سُنَي كَافِرِينَ حَقِيقًا أي هؤلاء الموصوفون بالصفات الكبيرة وأن قد أنك صفان تاد وأن قد صفو في ممونة سُنَي كَافِرِينَ يَكِينِ وَلَوْ دَعَوْ الْإِيمَانِ هذا سُنَي دَعَوَ إِيمَانِ شِكِنَو da haka ko mutun yayi da awai yana da addini ai adalcin musulunci ya ce ma masu addini yahuda da nasara masu addini na sama kuma addinin musulunci duk da basu yi imani da Muhammadu Rasulullah ba amma ya hihita su bisa ga mushrikai yanzu in kace da Kirista da ba ma guje duk dai a kai kari ka kai rashin adalci ta wani bangare ai alal aqalli yana da bambanci shi wanga ya yadda da addini na sama ya yadda da wasu annaba shi ko ba ma guje ko guda bai yadda da su ba shi ba ruwan shi da wasu annabawa kaga akwai bambanci tsakanin Kirista da ƴan addinin Buddha da ƴan addinin Hindu da masu bautan abubuwa daban-daban kaga suna da bambanci kuma musulunci ma ya bayyana da wannan bambanci tunda ya ce kana iya auren ahlal kitabi ba mu kitabiyya amma ba ka iya auren ba maguza ba majusiya arniya ba ka iya aunanta to amma idan ubangiji ne yace ma mutum kafiri to baka da wata hikima kai wanda zaka ci a ba kafiri bane bai kamata a ce mishi kafiri ba kamata ya dai a ce a to a ce me idan ubangiji shi ya hito ya fadi ya za a yi laqar kafaral ladzina qalu inna allaha salisu salasa hakika waɗanda sun kace Allah na uku uku ne to sun zama kafirai to an zo wannan aya cire ta za a yi in dai akwai wanda ya ce Allah na uku uku ne in akwai shi cikin Kirista to Allah ya yi bayanin shi kenan ne ko wanda zai cewa Isa dan Allah ne shi ko Allah ya ce a ƙarya ne lam yalid wa lam yulad bai haihu ba ba a haihe shi ba ubangiji ya zo ya ce mana sama na kusa ta tsage duwa su tana kusa ta yayyami ce ta faballe anda aulir rahmani waladan wama yanbagi lir rahmani an yattakhiza walada saboda sun rike mu Allah da sun ce Allah yana da bai kamata Allah ya rike da ba wannan kaga dole a karanta ta kamar nan da Allah ya ce wayu riduna an yattakhizu baina zalika sabila ulaika humul kafiruna hakka wadancan mutane masu wagga sifa ta imani da wasu manzanni da ke imani da wasu to su ne kafirai na hakika to ya zakai da wannan aya kaga dole ita haka take magana Allah ce wa atarna lil kafirina azaban muhina mun tattalan makafirai azaba mai walakantawa Allah tsare mu da ita na'am walladhina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ
wa'anda nayi imani da Allah da manzanninsa walam yufarriqu baina ahadin minhum basu raba ba tsakanin dai daga cikin su ai saddaqullaha sun gasganta Allah wa aqarru bi jami'ir rusul sun yi ikirari da dukkan manzanni wa humul mu'minuna sune mu'mine atba'a muhammadin sallallahu alaihi wasallam lam yufarriqu baina ahadin min rusulihi basu bambanta ba tsakanin dai daga manzanni bal amanu bi jami'ihim sun yi imani da dukkan manzanni to ulaika wadancan sawfa nu'tihim ujurahum da sannu zamu ba su lada ayyukan su cikakka akan wannan imani wa kana Allahu ghafurur rahima Allah ya zamo mai gafara kuma mai rahama lima salafa minhum min al-ma'asi wal asam abinda ya riga daga gare su na sabo da laifufuka mutafaddilan anhum zai falala gare su bi anwa'il in'ami da kuma nau'o'a na ni'imomi na'am yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alayhim kitaban minas samaa faqad sa'alu musa akbar min dhalika faqalu arina allaha jahra faqalu nam yace yas'aluka ahlul kitabi ma abuta littahi suna tambayarka an tunazzila alaihim kitaban minas samai ka saukan musu da littahi daga sama asalin ayat ahbaru ne na yahudu suka zo suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam in kai har annabi ne na gaskiya to ka zo mana da littahi daga sama jumla guda kamar da annabi Musa alaihi salatu wassalam yazo da at-taura jumla guda sun nemi haka amma akan ta'annuti da tsaurin kai to sai Allah ya ce to fa kad sa'alu Musa akbar min zalika ai sun tambaye annabi Musa abin da yake girma daga haka fa qalu ai sun taba zuwa suka ce ma annabi Musa kai Musa arina Allah jahratan wada mana Allah hili ido da ido mu gane shi saboda munin maganar fa akhazatu musa'iqatu bi zulmihim sai tsawa ta kama su saboda wannan zalincin da sun kai wata wuta ce ta zo daga sama ta halakar da su kaga wannan babban laihi kenan sannan laihin su na gaba summa takhazul ijla min ba'di ma ja'atul bayyinatu sannan suka riki maraki abin bauta bayan hujjoji ta zo musu suka mai da shi abin bauta wannan ita ma wata babban matsala ce wa in sadara an aslafihim wadanga na zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba sunayi ba lakinnahum kanu muqtadina bihim sai dai sun yi koyi da su duk abin da iyayenka da kakanni sun kai in ka zo ka ce ka ba da goyen baya daidai ne to da kai an kai amma in ka ce a'a abin da iyaye da kakanni sun kai na daidai na yadda da shi wanda ba na daidai ba ban yadda da shi ba to wannan kuma shikenan Allah ya ce fa afauna an zalika sai mun ka yahe daga haka ga abin da sun kai na babban zunubi wa ataina Musa sultanan mubina sai muka ba annabi Musa hujja bayyananna Imam Dabari yace wa tilkal hujja waccan hujja hiyal ayatul bayyinati allati atahu Allahu iyaha ayoyi bayyanannu wanda Allah ya bashi to ita ce aka nida sultanan mubina na'am wa rafa'na fawqahum at-tura mimithaqihim wa qulna lahum وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا سنن ورفعنا فوقهم الطور من دغ دوسي بربشن سو بني اسرائيل بميثاقهم سبب الكولن ده سون كاي نا كرب الشريعه التوراة ان انكزو مسو ده ايتا amma da an kaso sai suka ce ba su karba
wa qulna lahum kuma mun ce masu udkhulul baba sujada ku shiga kofa ta baitul maqdis kuna masu sujada bi ma'ana kuna sunkuyar da kanku akan kankan da kai ga Allah na Allah ya ba ku nasara wanda Allah ya ba nasara kankan da kai yake yi ba za a tashi a yi ta abubuwa ba wadanda ba su dace ba wannan yana daga cikin kyakkyawan al'amari ya zama cewa kowace irin nasara ce Allah ya baka to ga kai abin da ya wuce wuri ko nasarar siyasa ce kada ka ce to in Allah ya baka nasara ga cin zabe ko wata shari'a ko menene to sai ka je kai abin da ya wuce wuri a farma wannan ko a je a tantance wannan ko a je a kona gidan wannan wannan duk jahiliya ce ba musulunci bane kuma ai baka gode ma Allah ba shi dai ka kuma sai ka isko in ba ai haka nan ba an zanna lafiya sai ka isko in an zauna lafiya shikenan al'umma ta zauna wata lafiya akan haka nan ne to an ce musu ku je kuna godiya ga Allah kuna masu sunkuye kanku lokacin da Allah ya ba ku nasara a baitul maqdis fa khalafu ma umiru bihi sai sun ka saba ma abinda anka hore su da shi wa dakhalu yusifuna ala astahum suka shiga astahin suka je suna turere ne ga duwawun su suna waka suna rawa suna cewa hindatun fi sha'ratin istihza'an wa qulna lahum la ta'du fi sawti kuma mun taba ce musu ga ku ketar iyaka ta yin sura na asabar su yahuda gaba ɗaya anka ce ranar asabar ranar ibada ce su kuma krista aka ce ranar lahadi mu musulmi aka ce mana eh ranar juma'a amma daga bakin kiran sallah idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillahi wa zarul bai amu an takaita mana da lokacin da sanda anka yi kira liman ya hawo minbari to a dakatar da kasuwanci a dakatar da aikin gwamnati da aikin kamfuna a dakatar da aikin gona da duk wani aiki ga duk wanda juma'a ta kama shi a je wurin sallar juma'a to mun ce musu ga ku ketar iyaka wajen yin sura na asabar wa akhazna minkum minhum misaqan galiza mun rike alƙawali mai kabri daga gare su ai ahadan wasiqan muakkada wani alƙawali mai ƙarhi abin karu galizan ka kabra abin karfafawa to in mun zo gaba zamu ji yadda ya faru na walwale alƙawullan nasu da kuma abin da ya faru gare su Allah kai mana muwafaka abinda mun ka fadi daidai ka ba mu lada kurakuran da mun kai Allah ya hi mana wassalamu alaikum wa alaikum fita saboda ni dai na gaji da yimin matata wa'azi a koda yaushe na kai mata wa'azi akan kazanta amma ba ta bari uwaye da ƴan uwa sun mata ba ta bari to menene mafita to Allah ya sa ya zama kazamtar ba ta gado ba idan wasu malamai sun ce akwai ta gado gadon kazamtar tayi watan ga uwa misali wasu sun ce a kazamta ba a gadonta don abu ne wanda kina iya canzawa ko mace zaka isko wata uwar ta mai tsauta amma ita kazama sai dai ya zama tun harko ne aka yi wasa wasa wajen tarbiyyar tawwa domin uwaye in ba su yi hattara ba sai su kai ƴaƴa gidan aure a dawo a ce kazami ne akwai wata wadda anka daura aure kafin azumin nan neya wata 6 ce kai abin din mako 6 sati 6 ce bai iya ba kazama ce to abin da yi ya ci gaba da yi mata nasiha amma kuma ya hada ta da mata waɗanda suke masu tsafta din kuma ya gayyato iyayenta mana su zo su gani don su ƙara jawo hankalin su sannan su uwaye in an kai musu ƙarar diyar su kazamta to su je su gani ba wada za su yi ba don akwai wata uwa da an kai ta ce ta yi kazamta to ai ba haka nan aka yi ba ba zuwa za a yi ki gani shin gaskiya ne kazamar ce kaga sai ta gyara akwai ba wai Allah da tun wani abu da ya faru so guda kuma Allah ya sa ta gyara wanda da yaddarta ma aka bada misali da ita ta taba kai koke ga ko gawa ta kai koke ni gare ni ta kai koke mijin ta cewa yana zalunta ta bai shiga ɗakin ta sosai kaza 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 shikenan sai ni kira shi in ce kaji abin da matarka ta kawo koke kawai dai sai shure ce mallan za a gyara sai wata rana gashi Allah ya kai ni wurin sai ce yawa mallan bismillah ko gashi an dace an yi haihuwa gidan sai ka bar inji in gaya musu sai ka shigo a yi ma yaro addu'a da sauransu to shi akwai abin da yake so ya gwada mani ni kuma na mance wannan sai muka shigo wani irin daki la haula wala quwwata illa billah
ya misaccen daki watsaccen daki kazamin daki aka kare nan lalle ba dadi sai muka tashi kuma an ka tai wani daki na gaba na gudan kaga su san dai za a zo ba daki tsatsatsa yace to mallan ranan mai da gami yayi wagga ita ce ta kai kara ta tace ba ni zama dakin ta kaga wanda dakin ta yake nayi ta gyara dakin ta ta bakazamta amma ta ki bari wagga wadda tace nahi zama dakin ta to wance shine dakin kuma tace yace mallan wagga ita fa amarya ita mai kazamta ita amarya to wannan sai zama tsoratar wayarsa Allah ya sa ta bari ta dawo ta gyara don haka ashe ana iya gyarawa wata abinda ka sa ta kazamta kiyuya kasala akwai yanzu wata wanda ta zama kazama saboda kallo ita banda kasusuwan ganar kanawa din gaban duniya babu wani abu hatta da addinin ta yana kasa wallahi mijinta yace hatta da addinin ta kai yunwa ma ta fara kama ta don ita in ta kama kallo in ya kare domin saboda tsananin kallon jan biyu ta sai ita da kudin ta don da an dauke uta ita duniya abinda bata yadda ba shikenan mai sai da yace a to ga kima hadari tana giggirke mishi galam-galam dan bata yadda da sai an sayo ba kuma kullun biye take da sabbin kasusuwa yunwa ta kama ta dakin ta ya zama kazama yunwa ta kama ƴaƴanta saboda dai kallo to wata haka ne to akan samu wata wanda iska matsalar iska ce take tare da ita kaga wannan duka dai sai a dauki mataki hatta bar kasamta amma kuma shi mijin wa ya taimaka mata wajen barin kasamta din ta hanyar samu mata gurgudu sabinin wanka omo menene kuma ya zan zaunawa dakin in yana shiga dakin abin zai rage insha Allah shi ma kuma yayi tsaftar din da wani lokaci zai ce yana son ta yi tsafta kuma shi kazami kaga ba ai ba sai wannan tambaya daga arewacin Awai kusan Sobi suna sake rubutowa a ta Soba a jihar Kaduna yake tambayar cewa shin a wajen sallar Asham bayan kowace sallama ake yin niyya koko din niyya dai za a daura sallar tarawih a matukar dai za a sallame in an dauki mazhabar sallama don raka'a biyu to duk sanda anka sallame da an tashi gaba ka bar harama sai ba Allahu akbar nan za a kulla niyya in ko ya dauki hurhudu ne zai yi riwayar da ka ce ayi raka'a hudu jere to sanda ya kabbara yayi niyya hudu sai ya gama hudun ya sallame sannan kuma ya tashi da ya daga hannu to wannan lokaci zai kulla niyya din nan sai tambayoyi da dama sun zo mana akan daga jama'a daban-daban kusan tambaya ta mafi kusan 10 zamu ce akan kira da ake yi ma maza su bar tauye matan su musamman abin da ya shafi wurin kyautatawa sutura wasu daga sallah sai sallah kuma suna da halin wasu ma za ka ga suna hada matan da ƴaƴa ba bambantawa akwai tambayoyi da dama mata da yawa sun ta kira don Allah a kira ga mazaje su yi kokari su tauye wurin kyautatawa sutura da abinci akwai hali amma ba ai to muna kira gare su abin lada za a samu kuma sadaka ne kai hankuri kai magidanci a kyautata ma iyalan nan a kula da su kuma duk sanda Allah ya rilwanta maka kai ma ka rilwanta musu wannan al'amari ne mai kyau zaka samu lada a wurin Allah subhanahu wataala kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum indallahi khairukum li ahlihi wanda yake koran Allah wanda yake kyautata ma iyalansa to muna kira a tashi tsaye mu tashi tsaye wajen kyautata ma iyalan mu gurgunan iko su kuma iyalan su zan karba da godiya da fata alkhairi na'am sai sakonni da aka aika neman addu'a al'umar shemori suna ma mallam barka da shan ruwa da kuma fata alkhairi kuma suna son mallam sa cikin addu'o'in da yake yi a wannan gari shi ma alhaji garba na malele da kenan shiyar dan bidi hayin buba goso yana kwanci kusan sati uku babu lafiya an je asibiti da shi an dawo gida iyalai da ƴan uwa suna neman a sa cikin addu'a Allah ya bashi lafiya to Allah ya bashi lafiya akwai wani majinyaci shi ma wani dattijo manager a garin Kanoma wanda shi ma an kwantar da shi asibiti amma dai an mai da shi to Allah ka bashi lafiya da sauran marasa lafiya ma akwai wata tsohuwa ita ma ta nemi addu'a ba ta da lafiya mahaifiyar dan Maliki Usman to Allah ka bata lafiya akwai takardun ku samu guda uku su ma na neman addu'a na neman kutuba wato wani neman samun wato kubucewa daga hannun ƴan ta'addu suke garkuwa daga bungudu sabon birnin gobe ta jihar Sokoto
da talatin mafara sun rubuto an yi garkuwa da ƴan uwansu daban-daban suna neman addu'a Allah ya musu mafita sauran bayanai dama dai wannan ba wurin karanta abubuwan da suka faru bane za mu ainihin isar da takardun inda ya kamata isar sai a sashi addu'a to muna roƙo ga Allah ya kubutar da su amin da ƙarshe ainihin tafsirin da mallam ke gudanarwa a Sunna TV kamar da aka ce ana gudanar da shi karfe 11 zuwa 12 na kowace rana kuma commissioner ma'aikatar kananan hukumomi da jami'an al'umma na jihar Zamfara Kanoma Yahaya Tado Gora shine dake nan shi ana sa wannan tafsiri a Sunna TV 11 zuwa 12 na kowace rana to Allah saka da alkhairi Allah taimaka mana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Allah ka karba mana azumin mu da ibadodin mu kai mana muwafaka da alkhairi ka tsare mu da tsarin ka ka kare mu da kariyarka ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin jahan mu da kasan mu da duniyar musulmi baki daya ka tsare mu daga wannan musiba da annoba ta corona Allah ka ba mu kariya da kariyarka ka ba mu mafita bisa ga waɗannan hala ya rabbul alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين دا هكا ني تفسيرنا ونرانا يكمل منكم انا آية 154